Ba yaro da mutunci na kai karka ba yaro da mutunci na za ka yi haka. Me yake faruwa? Haba bawan Allah. Wannan dai ka dai ga bawan Allah ka tsaya ka je. Ka tsaya ka saurare ni. A'a. Ikon Allah na kwanciya ba ni. A'a. Tsohon ka ne? Tsohon ka ne? Abin da yake faruwa wannan. Haba yaro ka tausaya. Ina ba a ce sharri ne. Yin shekaru na yaro. Ka tausaya man yaro. Wannan. Da wa ka shiga nan? Da wa ka shiga nan? Haba yaro ka tausaya. Oke ba za ka faɗa ba kenan. Ina zuwa yaro. Wata yarinya ina zuwa me ya kai na za ka fito da ita me ya kai na haka yaro Allah ya tsira wallahi yarinya na ina faɗa ma yarinya ce karama bata fa 22 ba 22 ko yadda ni ce tsakani da Allah yaro dan Allah tunda na shiga idan nayi ma yarinyan nan wani abu Allah bala'in sama da ƙasa Allah azaba irin wanda kai ma dan karuna da hamana da fir'auna ubangiji Allah ka tattaro su idan har nayi mariyan nan wani abu to ni ina ma mamaki da mutunci na bace wannan tsakani da Allah yaro dan Allah ta fito ko ba za ta fito yana za ta fito ka tsaya mata ko ba za ka ganta ba tsakani da Allah ba ta fi shekara 20 muna da yan komaki da nan ayya bai yake ni muna da nan ina ka rabu da ita ba ta da yi mana shiru goma za ki daina mana wai shekara 20 da mutunci kana ganin wannan kuku bi man kace mun wai shekara 20 kai fi sabili na bawo wannan ce shekara 20 da bawo mana ba bawo mutunci bawo zo ka tafi bawo awo bai da mutunci ka ku kira mana bawo ke mun shi ku kira mun bawo ke shi Allah maka albarka ga da yare fa iska sai ke matsiyaci mu ba ba